kafin daina fara aikin wakar nan ha to bari ni daina sa mai wakar nan ha DJ KBA mai kala yaran nan ha cikin waye ji ga tan arewa ban fatan gombe ne ku ganewa to na zo da baitika yau na Alhaji Isale su fa yan mun gombawa a a a to kai why is production e ga nan mai ali na kirki da tawa Alhaji Sale su fa yan gombawa kare ki rabbana ko ba mai ture ka domin shi kade ya zanto maka gata ga nan mai ali na kirki da tawa ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zanto maka gata ranan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale'in su bayan gombawa kare ki rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zanto maka gata bismillah da rabbi ne zan fara hawa sarkin nan da ya hiyo dukkan kowa kuma shi ne ya hiyo ummi na arda bana taimake ni ya rabba ya rabbi ka san salatin sa wanda a duniya fa san ba ta makarsa alihi har ma da sahabban sa dan buka sanya da nana fatima gare shi wannan ta zama masarata ta nan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale'in su bayan gombawa kani ki rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zanto maka gata ga nan gaisuwa nake san mikawa har ma jinjina nake yin dukawa tayin yabon ka har ma ana kiran ka da dattawa Alhaji Sale ba kamar ka na shaida hawa halayen ka babu wani mai gushewa ai kai din na daban ne fa na kowa Alhaji Sale na fada kuma na kahara kana mai hali na kirki da tawa Alhaji Sale in su bayan gombawa kana ki rabbana ko ba mai ture ka domin shi kadai ya zanto maka gata ai kai rabbana ne ke kare ka ko ina akai ba ka shakka ni ai na sani ba wai iyaka in ba rabbana bane ya tabaka to wai wa za ya ce za ya iso ka ko kuma ma wai ya ce za ya wuce ka kai ko waye in za ya tabaka to ni za na yi o masa mai dutun da ban yi karawa nan gaba yayi kula Alhaji Sale na sani ka bibita baban Amir har da Amira angogun sarauniya ta mata ma magana na zo ni dan in gaida ta ga antina na zo ti mini gata ma magana Alhaji Sale'in su bayan gombawa ka zama kainuwa da shegun rabbani gamji ka tsaya fa ba mai ture ka zana kira ka sarki ne a arewa DJ Kebe gaisuwa na yi mikawa har ma jinjina ina yin karawa Allah ne ya zare ka da saura da karfar a daɗin hira ko ana ka in yazo ba ka kyale shi dan martabawa ka kulawa wasu na faɗin hakan wai bai yara ni ko sai na ce ai ba ka da tsara Alhaji Sale'in su baya ka shahara a cikin duniya har ma ana kiran sunan ka baban Amira ke wakar ka dama nazo ne dan gaida ka laima baitika kuma na baka domin halin ka ba mai gushe kare martabar ka ni kam da zanyi ko a ina nake ya zama mini nauyi ai mai yi maka
da kowe maka mai zama naka ba ranan mai hani na kirki da tawa Alhaji Sani in su bayan gombawa kana ke rabba na ku ba mai tule ka domin shi kadai ya zamto maka gata kana mai hali na kirki da tawa Alhaji Sani in su bayan gombawa kare ke rabba na ku ba mai tule ka domin shi kadai ya zamto maka gata ranan mai hali na kirki da tawa Alhaji Sani in su Na ku ba mai ture ka domin shi kadai ya zanto maka gata